Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ƴan uwa, bidiyon mu ne in Allah ya da zai duba mana menene wannan mana din yake nufi, sannan kuma zai mana bayani akan menene wannan lock up din yake nufi, saboda mutane da yawa basu gane ma'anan wannan mana din da kuma shi kansa karan kansa lock up din ba, domin wasu har yanzu suna tambaya akan wannan mana din, suna so su gano menene ma'anan wannan mana din, shin dole ne an yi sa ko kuma ba dole bane. So in Allah ya yarda, zan mana bayanin wa'annan abubuwan a cikin step by step, sannan mu shiga mu duba abubuwan nan step by step, duka mu yi bayanin su saboda kowa ayi refreshing insa ya samu ya fahimci menene wa'annan abubuwan yake nufi direct. So kawo mu shiga cikin bidiyon nan dan uwa, da Allah kada ka manta an farkon zuwan ka channel nan ne, da Allah ka duba kasan bidiyon nan, zaka yi da ka rubuta subscribe, ka danna min subscribe, sannan kuma ka danna min liking. Wanda za mu yi magana a kai shine, daga farko za mu fara duba menene mana din nan direct. So wannan mana din dai ana nufin cewa shi karan kansa coin, da shi kansa mai coin din ya saka shi ya shiga cikin kasuwa, yadda za a samu daman yin exchange din wannan coin din daga wani coin zuwa wani coin, ko kuma a samu daman exchange din sa daga shi karan kansa ko kuma zuwa ainihin fiat currency. So wannan shine mana din idan har ya samu ya shiga cikin kasuwa. So a nan wurin kuma za ku rubuta minute preparation. So a yanzu dai ba su yi hada mana din ba, amma na suna kan hada mana din ne. So wannan mana din dai ana launcha shi direct. So coin din sa, sannan coin ya shiga cikin kasuwa direct, yadda za a samu daman exchange din sa da sauran coin, sannan kuma a samu daman exchange din sa da zuwa kudi, ainihin kudi, wato kamar irin fiat currency wanda muke amfani da shi ne yau da kullum. So wannan dai shine mana din direct, abinda yasa suka sa mana minute preparation, saboda suna kan reading shi hada wannan mana din, kuma Allah da a cikin kwana za su hada shi. So abinda mutane kuma suke tambaya game da wannan lock up din, bari mu dan shiga mu yi bayani game da abubuwan gaba daya har mu zo kan wannan lock up din, saboda mutane su gane. So idan na shiga anan wurin, za ku ga cewa so wannan mai account din ga nan balance din sa anan wurin, za ku ga ga nan balance din sa yana da guda 150 ne da tara. So anan wurin sai aka rubuta your minor balance preview. So anan wurin sai ku ga ɗan wasu kaloli guda biyu, sai aka rubuta nan gashi na haka saka kaman doro doro nan kuma ruwan GBGB. So anan wurin idan ka duba kalan doron nan, za ga an sa maka unverified balance, unverified balance. So idan ka zo ka danna shi, misali zaka ga an sa maka balance ɗinka kuma bai kai wannan balance ɗin da ka tara ba. So anan wurin ana nuna maka unverified balance, wato mutanen da kai inviting ɗin su, da kuma mutanen da kai join na security cycle ɗin su, na security cycle ɗinka, domin su yi boosting ɗin ainihin naka. So wa'annan su ne coin ɗin su kenan wanda ya taru. So wannan shi ne coin nasu wanda ya taru a nan wurin, da wanda suke register a ƙarshen ka, da kuma wanda suka yi join na security cycle ɗinka, wannan shi ne mining ɗin su. So amma na ba zai taɓa dawowa balance ɗinka ba har sai sun yi verify account ɗin su, sun yi fasting ɗin KYC verification, sannan su dawo balance ɗin nan ya dawo naka. Shi yasa aka samu ka unverified balance, wato balance ɗin shi ba a yi verified ɗin sa ya zama cewa naka bane. So wannan kala kuma na biyun nan gashi nan, idan muka zo muka danna shi, za ku ga an rubuta cewa transferable balance to the mining. So wannan anan kuma suna nuna mana cewa wannan shine balance ɗin mu da zamu iya transfer ɗin sa zuwa mining. So da zaran an yi launching din mining, so wannan transfer din namu din, wannan balance din namu shine zai transfer, zai koma zuwa cikin mining din mu. So wannan shine an yi verify din sa kenan, amma na shi ma bare taba yi ba har sai kai KYC tukunna. Idan kai KYC, kai ka wuce KYC, sannan zaka iya, sannan wannan balance din zai dawo naka, kai ma shikenan zaka iya amfani da shi. So wannan iya shine wanda ka tara, wannan naka ne hakkin ka ne wanda kai mana din sa, kuma zaka iya amfani da shi. So idan muka duba abu na gaba kuma shine aka saka baki. So shi ma wannan baki inda a ce an yi, idan muka zo muka taba shi, misali kamar haka, in ka zuwa zaka an rubuta wallet balance, sai aka rubuta coming soon, amma sai aka saka bayan mining ya yi launch. So wannan shine zai dawo cewa shine transferable balance din mu. So shine coins din mu wanda zamu iya transfer direct ya zama zuwa wallet din mu kenan. So amma shi an yi launching din mining tukunna, sannan zamu iya transfer din zuwa coin din mu, zuwa cikin wallet namu. So shi ma da an yi launching din sa, dawo ga dan bakin shi ma an fitar masa da wuri anan kadan. So idan ka duba nan wurin kuma, ya ka saka lock up balance. So idan muka taba shi, za ka ga an sa mana coming soon. So wannan lock up balance din ana mana bayani ne
idan kai fasin din KYC, idan kai fasin din KYC, so a cikin balance naka ana so kai lock up din wasu balance naka wanda hakan zai kara maka karfi wurin mining dinka. So wannan shine mutane wanda basu gane ba. So anan wurin suna gaya mana cewa wannan idan aka yi launching misali kai fasin din KYC, transferable balance dinka ya karu. So a cikin transferable balance naka din ana so ka kulle wani, ana so ka kulle wani balance daga cikin coins naka, ka kulle wani balance daga cikin coin nasa yadda zai kara maka karfin mining rate naka. Idan ku duba nan za ku sun saka maka high rate, so account naka kenan zai dinga mining sosai. So bar mu zo mu shiga configure din mu gani. So idan muka zo muka danna nan wurin za ku ga anan wurin nan ne bayanin inda abun yake. So wannan shine aini inda mutane basu gane ba. Idan kaga an rubuta, idan ka shigo za ka ga an rubuta just setting will be saved for mining launch. So wannan setting din shi ana yin sa ne domin mining. So wannan setting din da ma shi ko kai sa ba zai amfani ba har sai kai fasting din mining tukunna. So he suka sa mana zamu kulle wani coins na transferable balance mu wanda muka yi fasting KYC kenan, da coin din mu da wanda suka yi muka samu na bonus mutan da suka yi risa a shi mu. So anan wurin sai kuka a rubuta wannan mining din za a yi boosting din sa ne ya zama na cewa muna mining din high rate kenan. So idan ka zo ka ga nan wurin za ka ga an yi tick anan wurin. So amma na wannan mining din, wannan shi din, wannan lockup din amma ba dole bane domin ba su sa mana cewa wannan ya zama dole ba. So kai dai abin da ake so anan wurin idan ka zo ka ga an rubuta lockup anan wurin, so sai aka saka mana percentage kala kala, na aka saka 15, na aka saka 25, na aka saka 50, na aka saka 90%, na aka saka 100%, to zuwa 100% ne. Ana biyun nan kuma sai aka saka lock up duration. So lock up duration, so wannan abin da ake nufi wato yawan coins in namu din da muke so mu yi lock up nashi. Amma na wannan zai zama haske investment ne, haske investing ne zamu yi, kuma sannan money in namu zai ƙara ƙarfi. So abin da yasa aka kawo wannan saboda ana so idan har mutane da mana cewa an yi launch din fight da yawa za a sai da fight din nan. So idan har aka, idan mutane da yawa suka sai da fight din nasu, abinda zai faru da fight din su shine zai kare gaskiya gaba ɗaya market din fight dole za ta samu crash, saboda din da aka samu 70% ko 90% sun sai da fight din su, abinda zai faru da fight sai ya zabge wannan 90% in the price din sa. So shi yasa aka kawo wannan dabaran yadda kowa zai dan samu ya kulle, amma na fa ba su ce dole ba, ba su saka shi dole ba. So dai anan wurin sai aka saka mana percent to adadin coins na wanda nake so na yi staking nasu, na yi investment nasu kenan misali, saboda idan ka duba nan za ka ga sun saka plus za su kara maka ne. So ni yanzu misali idan na zo na zabi nan 50% so coin ina misali idan ina da guda 100 ne, so guda 50 zai shiga lockup, za a kulle shi, baran iya amfani da shi ba har sai lokacin da nazo na zaba anan wurin. Shine aka saka lock up duration, idan ka duba nan zaga an saka sati biyu, na aka saka wata shida, na aka saka shekara daya, na aka shekara uku. So yanayin dadewan su, yanayin karfin, yanayin yawan coin din da zaka samu. So anan wurin idan ka zo ka zabi sati biyu, idan ka zabi sati biyu za ka cewa a cikin sati biyu nan kawai mining rate naka zai post din ne kawai da +7% zai boosting. So idan ka zo ka zabi 60 kuma, so idan ka zo ka zabi 60 din nan mining rate naka zai boosting ne zuwa +36 zai. Idan ka zo ka zabi wannan wani din kuma mining rate naka zai boosting zuwa 73%. So amana wannan option naka ne in ka zo zaka yi zaba, amana ni gaskiya baran iya mining rate na ba, baran iya saka shi gaba daya har ya wuce wata shida ba. Misali ni zan saka wata biyu kawai ni zan zaba gaskiya, sai na saka 50% na coins na 50%. Misali in guda 100 ne da ni, so guda 50 za a kulle shi, guda 50 za a kulle sa. So idan na zabe wannan 50% din sai na yiwo kasa nan wurin, sai na zo hena danna saving. Amma fa suka ce koda kai saving zaka iya canja shi later, za ka iya canja shi kamun a yi launching mining. So amana dai kai dai wannan option naka ne anan kana so ka zaba, so sai ka zaba. So ni dai baran zo zan ni dai yanzu na zabi sati biyu, so sannan na zabi za a yi amfani da 50% na kudina. In ina da guda 1000 ne, so guda 500 za a dauka. So kowa ya danganta yanayin ra'ayinka. So anan wurin za ka zo ka zaba,
ni yanzu na gama zaba misali na saka 50% sai nan zo sai na saka misali sai nan zo sai na saka danna saving idan ina so idan kuma baka so zaka zo zaka danna 25 ni yanzu baran sa 25 kawai misali so 25% sai nan zo sai na danna saving so daga zaran na danna saving so wannan shine abin da zaka yi sai ku an saka maka lock up setting update so successful so wannan shine abin da kai kenan idan kuma kana so zaka iya zuwa ka ƙara canja sa indai kamun ai mining ne kamun ai manage kamun zuwa lantern mining zaka iya zuwa ka boka canja kayan ka so wannan shine bayani so nan gurin kuma shi ma duk bayani ne akan lockup rate din so idan mun ƙara danna shi za ga ƙara dawo da mu wurin da ne so wannan shine bayani so nan wurin kuma preview on bar 5 bonuses so wannan duk on bar 5 bonus din yana kan mutanen da yana kan referrals naka ne wanda ka kawo so wanda verify ba su yi verify nasu ba dai kamar yadda muka yi bayani na farkon nan so sune wannan sune masu yellow din nan kun gani so wannan duk bayani na farko ne anan wurin so wannan shine bayani akan wannan mana din so wanda kuma mutane da yawa ba su gane ba in Allah ya da idan har ka tsaya ka ji bayanin nan so wannan shine complete bayani akan wannan mana da kuma lock up din nan wanda mutane ba su gane ba so wannan shine karshen bidiyon mu da Allah kada ku manta ku danna mana liking in kuma farkon zon kunu kula na mana subscribe mun gode.